Dan tafiyar haka yi? Wallahi zan dan leƙa insha Allah. To shi kenan. Ubangiji Allah ya tsare min kai, Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya. Allah Ubangiji ya sa duk macen da ta kalle ka idan ta ya makanci. Insha Allah ma ba su ganni ba. To Allah Ubangiji ya baka halal ɗinka. Allah Ubangiji ya raba ka da haram. Allah Ubangiji ya haɗa ka da alkhairin ka duk inda za ka je ka dawo. Allah ƙara zaunar da mu lafiya kuma. Amin ya Allah ina son ka. To ai ka manta baka ce ma Allah. I love you. Zan zo da agwaliman nan dai. Insha Allah. Kuma ka san dan baba na bukata. To shi ke da. Na kusa ka tafi ba. Mutum baka ni wani wannan. Ya dai? Na tafi. Ya tafi. Dan iska. Kai da farin jini. Na fi shi farin jini. A'a, waye? Wallahi har na je kofa na manta da kin mashin din. A'a, kin mashin kuma? Wallahi kin mashin. Okay, to bari in dauko maka ko? Yawa to sauri da Allah. Kai, kaga da fa yanzu na kusa wurin aikin. Ai ho wallahi mai gida. Kin san da wannan masu naje aikin na fita mu a yau. A'a, ai ba komai ka je kawai kai aikin ka mai gida. Allah na ji dan kasala bacci nake ji. A'a kuma a'a to mai gida ai. Ina ga mai gida. Wallahi bacci nake ji. A'a da Allah. To in kuma ka zo kai bacci kuma me za mu ci abinci kuma? Kuma da kai wannan dan wannan wallahi. Gaskiya ka je. Amma na ba zan iya samun ko awa biyu ina bacci ba yanzu. Mai gida ai da wallahi ka san an jima ma fa zan yi baki nan ba dadewa ba. Okay, kuma mata ne. Kuma ka san ban san su kallon mun fuskan ka gaskiya. Wannan dai san da ke mun Allah sa a cikin aljanna maru. Amin ya Allah ya gida amin. Ai ina mukun kaunan ka. Kin ga wata mata ce irin so kayan mata na ta ce a shiga kai bacci mai gida. Ni ai kawai ka je mai gida Allah ubangiji ya dawo da kai lafiya. Wallahi tunda na riga na fita na so dan ƙara awa biyu ne a gida sai in tafi. Awa biyu mai gida. So kake wai kawaye na su zo su kallon mun kyakkyawan fuskan ka? A gaskiya ni in kama haka baka ai suna zuwa an saka takalmi na kofar ɗakin ba su shiga ba. A'a mai gida wallahi ba kawayen yanzu ba. Kawaye ko da takalmin muje su shiga? Za su shiga mai gida ka gane abin da nake nufi mana don Allah. Gaskiya ne tunda dai kina so in tafi dan kila tafiyan zan yi. Gaskiya kamata ni wallahi ban san kana zaman gidan nan. To dan ban ruwa in bari in shiga A'a bari in dauko maka kawai. Ruwa fa na sha. Ruwan ma ai ka san ɗazun ma na gaya maka ya kare ai. Ok kuma haka ina fita zan siya to. Gaskiya. To ba damuwa. Allah da da kai lafiya da amin amin. Amma wallahi ba na jin tafiyan na. Kai hakuri mai gida da Allah karfa min asiri ka je dai aiki. Kan ma dai in tafi wani sheke na a hanya fa kila shi yasa yake ji ba sun. A'a ba abin da zai faru da kai ni fa ne maka addu'a kuma iyayen mu su ne mana addu'a mai gida. Ba komai ka je kawai mai gida Allah ya tsare min kai. Kai Farida. Ni fa tun da nake da ke shekara 10 kenan ban taba ganin ki a wannan yanayi na tashin hankali ba. Ba komai fa. Lafiya ko? Ba komai. Inda wani abu ki faɗa mu. Wallahi haba ne. To mu shiga ki tattauna inda wani abu ki faɗa mu. Me gida. A'a ko minti 10 in baki dama ki gaya min abin da yake. Wallahi minti 10 ai yayi yawa mai gida ka je ba komai. Ba wani matsala ko? Wallahi ba komai. To shikenan. Sai na dawo. Allah ya tuna mun magana agwaluman nan anjima. Okay dan baba ba komai zai sha. Sai anjima. To mai gida Allah ya tsare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai fito kawai. Fito zo. Damuwa kenan. Je ka. Zai iya dawowa. Kuma na ga mijin naki dan karere ne. Wallahi da kuwa zan yi. Wallahi je ka. Kuma tirakata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah karba mu da bala'i.